top 10 manyan channel guda 10 da suka fi kowane channel samun kuɗin shiga a rayuwarsu ta YouTube channel a Najeriya. Shahararriyar ɗan comedy nan Angel su ne suka zo na ɗaya. Angel comedy ya samu dala miliyan 4,728 da wasu ɗori a sama. Uche, Nancy and Family su ne suka zo na biyu da kimanin dala miliyan 4 da ɗugwannai a sama. Na uku, mawaƙi Rema ya samu rayuwarsa ta YouTube miliyan 2,789 a rayuwarsa ta YouTube. Sai na hudu, ba kowa bane face channel talbishin kafar yada labarai a rayuwarta ta YouTube sun samu kuɗi da ya kai miliyan 2,600. Na biyar, Official Flavor sunan channel din ya tattara dala miliyan 2,444 da wasu dagwannai. Na shida, Sam Speedy ya tattara dala miliyan 2,264 wanda ya biyo bayansa shine na bakwai CK ya tattara dala miliyan 2,218. Na takwas su ne Nollywood Pictures sun tattara dala miliyan 1,762 a rayuwarsu ta YouTube. Na tara, Synac dala miliyan 1,600 da wasu dugunnai a sama. Mabin Record sun samu dala miliyan 1,641. Wannan su ne channel guda 10 da suka fi kowa samun kuɗi a rayuwarsu ta YouTube tun daga ranar da suka fara zuwa yau 2024.